mana da fa an ce idan ka nuna garin wasu kai ma wata ran je ka nuna garin ku. Ni ma yau gashi na dauki hanya zan tafi masallacin Juma'a a garin su ba. Gashi ina tafiya wani baban abokina ne ya rage min hanya akan mashin. Shine nake ta yin bidiyo gashi nan nake shiga. Gashi na shigo randa yawa gashi nan wannan kanin shi ne a gaba gashi nan dan haska shi. Mana bar mu shiga ku gani. Yau gashi nan mun zo randan farko. Mun zo randan farko yanzu haka ga babban mota ne da ake faka motoci a gefen hanya da yake su ba sa shiga can idan lokacin sallah yi. Daga nan na ce muku zan je muku can karshe daga inda ake fara nan sau ke farawa nan ba riga an tara sallah bane. Amma kuma fa ina zuwa ga an tara sallah saboda kun san yau din nan fa azumi na gula ana rana. Yawa to bari mu shiga da bari mu shiga. Yawa za mu shiga ciki. Kai kauce yawa gashi nan mun dauki hanya za mu shiga an tuka mu. To daidai wajen wannan benen za a aje mu saboda muna zuwa mu tara an tara sallah. To za mu tsaya gudu muke saboda mu samu sallah. Nan muna kokari ne mu samu sallah. To shine yawa gashi nan mun shiga. Yawa gashi nan mun karaso anan abinda baban nasu yake cewa an tsaya in sauri in samu sau. Yawa gashi nan bayan an ida da sallah ne nake dauko muku nan bidiyon yawa. Kuma shiga dai yawa. Nan to cikin soba ne. Local government mu nake ƙara shiga muku. Gashi nan yanzu zan tashi dan fara zagayawa saboda in ga na yi kokarin da ko ina da ko ina. Yawa gasu nan wayannan friends namu ne wannan ma dai gashi nan na san shi abokina ne. Gashi nan to yana da ƙwaryan soba local cikin wajen inda ake zama ne ake sallah a babban masallaci na soba masallacin Juma'a na ɗarika. Nan shi yanzu nake ɗauka muku gashi nan. Yawa zan shiga ciki nan na da yake wayan tana aljihu ne za ku ga kyamarar tana rawa. Yawa gashi nan dai muna tafiya nake yawa zan je duk inda dauko muku da ko ina da ko ina. Nan an ida sallah ne. To yau dai gashi nan na zo dai garin mu ni ma yau na shigo garin mu ina yin bidiyo. Dama an ce ba na yin bidiyo a cikin garin mu sai dai in tafi garin wasu. To yau nan dai gashi nan na shigo ina ɗauka gashi nan gabaki ɗaya. Wannan sare zan ɗauko muku su har gabaki ɗaya. Yawa wannan gashi nan zai tare ni. Yawa to ga yana shiga ciki lungu amma fa anan nake haɗuwa da wani abokina zai anshi kyamarar shi ma. Idan an shi kyamarar zai ci gaba ɗauka na ina tafiya yana biyo ni. Yawa da kokarin da nake kenan yanzu. To nan dai tani ƙwaryan cikin soba local government inda ake sallan Juma'a kan titi. Nan masallacin na can gaba. Tsakanin nan wajen da masallacin Juma'a yake in zaka tafi sai ka ba naira 50 saboda tafiya ne mai nisa. Zan muku misali idan a Kano state ne ya kai da kaman daga Ɗorayi zuwa ƙofan A2. Yawa gashi nan ina cin wani yanzu yawa na hango shi ne a friends din nawa. Yawa ga wannan dan anguwan mu na so ya rage min hanya ne ya ce mun kuma sai ya koma baya ni kuma ba zan iya komawa baya in jira ba. Yawa duk ga friends nawa nan ina ganin su suna wucewa. Yawa to shine dai gashi nan muna tafiya. Za mu je yanzu zan bada kyamarar nima a cigaba da min bidiyo din. Masallacin ya fara watsuwa ta nan tunda kun san garin masallacin na tsakiyar gari ne wasu na yin ta can wasu ta nan gabaki ɗaya dai gashi nan dai anything. Yawa gashi nan an anshi kyamarar. Yawa na ce a biyo ni yawa ina gaya mai biyo ni nan. Gashi nan yawa na bi na. Yawa wannan ma abokin mu ne yaro nan da yake muke daukan bidiyo tare da su. Gashi nan ana biyo ni. Yawa mana nan bayan an ida da sallah ne nan. Yau ko na dawo daga gona ce gwara in maza in yi bidiyo din nan gaskiya kar ne Juma'a da sallah na kusa sallan Juma'a na zuwa ƙurin wannan diyar da muke daukan bidiyos da su ne. Yawa gasu nan dai tafiya muke. Yawa za mu je yanzu zan fara gaisawa da mutane a cikin garin kenan. Duk inda na fara sun waɗanda zamu gaisa da su da a ciki. Yawa tafiya muke mana muna dafa shi wannan she's big my friend mana za mu gaisa da su. Yanzu zan ga wani ogana da ake kiran shi da Nura boss shi ma zai zo mu gaisa da su. Yawa gashi nan ya bani hannu mun gaisa. Ango kenan mana gashi nan muna tafiya. To mun gaisa da su yau ga wasu zan suma mutane biyu zan ba su hannu mu gaisa. To alhamdulillahi din ina jin daɗi da na gaisa da mutane wallahi. Mana yawa tafiya muke ga mu nan. Yawa yanzu kuma za mu koma baya. Yawa mun juya baya ne yadda nake ɗauko bidiyon gashi nan. Yau to ga nan gabaki ɗaya ne dai. To muna tafiya kuma insha Allah ina sa zan je muku har ƙarshe. To da Allah ku danna mun subscribing domin samun sababbin bidiyos ina gabaki ɗaya. Wannan kanin abokina ne wanda yake da Hassan da Hussein yan biyu ne su. Ina so da Allah ku danna mun subscribing kuma ku mun sharing din wannan bidiyo din zuwa groups dan Allah kuma ku sannan amun like amun watching hours dan Allah ina so da Allah ina da buƙatan wannan. Shine buƙatuwa na da wajen ku da Allah din darajar watan Ramadana a taimaka amun subscribing ku danna mun subscribing domin ni ma in samu daman kai tagin din da ake so a kai. Yawa na gode nan mun yi bayani gashi ne na ma an shi kyamarar da yanzu ina ɗaukan mutane ina kuma ƙwarin nan fa tsallaka kun san ba dan ƙauye fa dan ƙauye zai tsallaka titi. Yawa ina ƙoƙari ne in tsallaka titi. Yawa baban ma ya zo ya wuce. Yawa mana shine kawai. Ana cewa haska shi. Wannan ne na kawo muku dai ƙarshen wannan bidiyo na ɗauka muku na soba local government baki ɗaya. Ina so mai fatan da Allah a danna mun subscribe a YouTube channel ina mai suna Ma'aji 24.
ina godiya ga baki lokacin musulmi. Allah kuma ya bamu a lokacin watan Ramadana ga baki ɗaya. Da Allah danna masa subscribing domin samun sabbin videos ɗina ga baki ɗaya. Yau nan gashi ina ƙoƙarin tsallaka titi ne saboda ina sa ɗan wuce sai in tsallaka. Yauwa to.